Bisa ga alama Sheikh Malam Aminu Daurawa ya fara canza fatawarsa dangane da ra'ayin hana matasa zanga-zanga. A karon da ya farko dai an ci karo da wani jawabi a shafin Sheikh Malam Aminu Daurawa. Yana mai cewa, na fara jin tsoron gwamnatin nan ganin yadda aka fara kora ko dakatar da mutanen da muke sa ran su yi mana jagoranci zuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, domin sanar da shi halin da ƙasa take ciki, in ji Sheikh Malam Aminu Daurawa. Hakan ya biyo bayan dakatar da ɗaya daga cikin 'yan majalisun Najeriya wanda ake kira da Sanata Ali Indume, bayan ya yi wasu maganganu wanda yake da alaka da sukan gwamnatin Tinubu, a inda yake bayyana wa al'umma cewa halin da mutane ke ciki na yunwa da rashin tsaro ka iya kawo matsala ga gwamnatin Tinubu, a inda sanatan ya bayyana korafinsa kan cewa su kansu ma ba sa samun daman ganawa da Bola Ahmed Tinubu domin ya rufe kofofinsa. Don haka al'amarin yadda yake kara ta'azzara, suna jiyewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu abinda zai je kai ya komo. Hakan ya sa Sheikh Malam Aminu Daurawa ya fara karya dangane da al'amarin wannan gwamnati. Tun dai a baya Sheikh Malam Aminu Daurawa ya koka da gwamnatin ma Buhari tun lokacin da ake ɗiban su je su yi shugaban ƙasa na siyasa gaya masa abin da ya dace. Amma daga ƙarshe aka samu wasu suka yi kutun suka rufe kofar maganin shugaban ƙasa Buhari. Zuwa dai yanzu shi ma Bola Ahmed Tinubu an fara samun wannan turjiya, a inda mutane ke fama da matsanancin talauci da yunwa da rashin tsaro musamman arewacin Najeriya. Hakan ya sa aka fara cire rai dangane da wato ainihin gwamnatin Tinubu, saboda kasanto yadda ma ba dauko hanyar da za a magance wa'innan matsaloli ba, wanda ma zai fito ya faɗi gaskiya kujeransa rawa take. Don haka ko dai ka yi shiru a dama da kai, ko kuma ka fara samun matsala da su daga ƙarshe ma ka rasa kujeranka. Wannan ya sa malamai suka fara tunanin anya kuwa akwai shirin gyara ko samun sassauci a wannan ƙasa. Hakan ya sa Sheikh Daurawa ya yi wannan jawabi dai a cikin shafin nasa. A inda bayan hakan kuma muka ci karo da wani bidiyo a inda Daurawa yake yin bayani dangane da zanga-zanga, wanda ya gabatar da wannan bidiyon a masallacin An-Nur, a inda yake cewa shi yanzu ba zai ce a yi zanga-zanga ba ko kuma ya ce kar a yi, saboda dai na farko dai a musulunci ya haramta, amma a tsarin dokar ƙasa ta ba da daman a yi zanga-zanga don kwato haƙƙi, a inda yake cewa mutane suna da dama idan ya zamanto babu wata hanya da za su iya kwato haƙƙinsu sai ta hanyar zanga-zanga, to babu makawa dole su bar su yi zanga-zangansu. Amma duk abin da ya je biyo baya kasu tuhumi musulunci akan halin da suka samu kansu a ciki. Don haka a inda Sheikh Malam Aminu Daurawa ya kara da jawabi cewa yana iya yiwuwa ma idan an je zanga-zanga a kabar da gwamnati haramun ne, amma kuma idan an samu daman kabar da ita wajibi ne kowa ya ma wannan gwamnatin da aka kabar biyayya, ma'ana gwamnatin da ta samu dama ta ɗare kan mulki dole a mata biyayya. Hakanan wani malami kuma ana ce mai Sheikh Bashir Lawal Zaria ya yi ƙarin jawabi dangane da zarge-zargen da ake wa malamai na kin faɗa wa shugabanni gaskiya, a inda ya bayyana haka a matsayin rashin adalci. Cikin damuwa dai malamin ya bayyana irin wahalhalun da malamai suka sha wajen ganawa da shugaban ƙasa dangane da halin da talaka ke ciki, amma talaka yana nan kuma yana sarfa mishi a shari'a, da kuma zargin cewa sun karɓi kuɗaɗe maƙudai, a inda ya bayyana cewa ko shakka babu irin wannan tuhume-tuhume yana daɗa ƙara karyawa malamai gwiwa. Sheikh Bashir ɗin dai ya ƙara da jawabin cewa ya kamata mutane su yi malamai uzuri, saboda malaman sun iya ƙoƙarinsu, in ba dai mutane suna so su malamai su ɗauki bindigogi ne su tunkari shugabannin ba, amma dai duk abin da ya kamata a gaya wa shugaba an gaya musu. Za dai mu bakku da ƙarin jawabi daga bakin wannan malami domin ku ji halin da ƙasar ta samu kanta da irin kuma tabarzar da aka yi tsakanin gwamnatoci da malamai. A ƙarƙashin wannan tunda na ɗauko waccan magana, akwai maganar da ya kamata in yi ta adalci. Ranar Lahadi an gayyace mu wani taro a nan garin na Zariyan mu nan. Dalilin taron a yi mana bayani akan abin da malamai suka je suka ga gwamnatin tarayya a kansa, Supreme Council for Sharia in Nigeria, suka shirya ganin manyan gwamnati. To bayan wakilan akwai wakilan da suka wakilce mu a nan Zaria, kusan duka ƙasar arewa kai jihohi 19 to akwai wakilci, domin matsalolin da yawa sun fi faruwa ne a arewa.
shine zai faɗa maka dalilin wannan bayanin, shine zai faɗa maka halin da malamai suke ciki na tsaka mai wuya da wahalar da suke sha, amma mutane ba su sani ba. Sun tafi suka nemi ganin mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, National Security Advisor, wanda ake ce masa Nuhu Ribadu, da ministan noma, saboda halin da ake ciki na matsin rayuwa da yunwa da ta kama mutane. Na uku, ministan yaɗa labarai, saboda wannan alkawari da aka yi ko kuma wannan takarda da aka ce gwamnatin tarayya ta cike, ta sa hannu yarjejeniya ta Samowa. Sannan shi kuma security advisor, saboda halin lalacewar tsaro da ƙasa take ciki. Sannan sai ministan budget and planning, to sun je sun gansu. Yawwa, sai kuma shugaban majalisar dattawa a ɓangaren tsaro da ake ce masa wani buba kowaye, sanata ko buba kowaye, na manta sunan cikakken sunansa, daga jihar Gombe yake. To suka je suka gansu, kwana uku suka yi suna ganawa da su. A labarin da aka ba mu 'yan uwa waɗanda suka halarci labarin suka ce yadda kasan za a yi dambe tsakanin malamanmu, wakilanmu, waɗannan da ake zagi, ake cewa sun fito sun ki fitowa su faɗi gaskiya da gwamnati, waɗanda aka ɗauko hotunansu aka ce an ba su miliyan 16. Wallahi yadda kasan za su yi damba da gwamnati, in dai ba bindiga ake son su ɗauka su harba waɗannan mutanen ba, to duk abin da za su yi na isar da saƙo da faɗin gaskiya, da faɗa wa al'umma gaskiya, da faɗa wa gwamnati gaskiya sun gama. Kuma aka tattauna, bayan an tattauna akan wannan agreement ɗin na Samowa, abinda malamanmu suka tafi a kai shine gwamnati kai tsaye kawai ta cire hannunta a ciki. Kawai wannan yarjejeniyar da ta yi, ta je ta ce wa turawa ta fasa, 'yan ƙasa ba su yadda ba. Jawabin shugaban mai ba shugaban ƙasa harkar tsaro cewa ba zai yiwu ba, saboda za a sa shugaban ƙasa a matsala. A wannan abu na farko ce, malamai kuma suka ce su kuma ba su yadda ba. Wannan ya jawo dole aka kafa wani kwamiti. Su sauran malamai masu ɗimbin yawa suka dawo gidaje, aka bar malamai 6. Gwamnati ta ba da mutum 5, waɗanda su za su ci gaba da zama domin tattauna akan wannan ƙadiyar ta Samowa, ta wadda ake zargin cewa a cikinta akwai tabbatar da auren jinsi da yaɗa baɗala ga duk ƙasar da ta shiga cikin wannan yarjejeniya, sai ta cika wannan. Namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, kuma su zama suna da 'yancin da za su rika fitowa kila har nan gaba a zo a ce ma sun kawo invitation card su ce liman ya ɗaura musu aure a masallaci. Abin da ake a coci kenan a ƙasashen da suka halasta dokar. Coci, akwai cocinan da yanzu ana yin wannan. A coci namiji zai zo ya riƙo hannun namiji, su sa wedding gown a ɗaura aure. Mace ta zo ta yi da wannan, ita ma haka a ɗaura mata aure. Tunda ya zama doka a ƙasa. To in ba yau ba, ina jin in ba yau ba kila ba su gama ma taron ba, balle har su koma garuruwansu. Kai kuma kana nan kana zagin su, kana cewa an ba su kuɗi. Haka mas'alar tsaro aka fito aka riƙa yi, shi Ribadu kaman damba zai yi da mutane, tunda abin ya fi shafa shi. A cikin malaman da suka yi zafi sosai, kaman sai da aka shiga ma kamar tsakani, kowa na miƙewa, akwai Professor Salisu Shehu BUK. Ko malamanmu na sunna su ne jagorin tafiyan nan. Akwai sauran, amma dai bi suka yi.
mabiya ne su, gaskiya ce, domin ai malamanmu na sunna aka fi zagi. Sadaka mu ji tsoron Allah. Duk wanda zai fito yana bambami a mimbari yana ihu to bai san ma abin da ake ciki ba, kuma wallahi akwai alama rashin ikhlasi a tare da shi, ba Allah yake nufi ba. Malami ka zo kana zagin yan uwanka malamai, kana tsine musu albarka, kana cewa wai ba su faɗin gaskiya, sai kai ne mai faɗin gaskiya. Malami. Sadaka mu ji tsoron Allah a cikin abin da muke yi. Asalin yi wa gwamnati nasiha ba a ce ka zo ka faɗi ka hau a mimbari, wannan shine manhajin ahlus sunna wal jama'a, saboda rigima yake kawowa. Ko ni yanzu nan ka zo kawai shikenan ne laifi, kawai sai ka zo kawai baka same ni ba, baka yi komai ba, sai in ji ka kawai ka ɗau lasifika kana magana kaina, ni ma ina da lasifika ta, abinda na makami na kenan, ni ma sai in rama, shikenan sai ta kace me. Amma idan ka same ni ka ce min kaza kaza, wallahi sai in gode maka, in ce na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon gyara, kuma in gyara, kuma na san kai masoyina ne. To balle gwamnati da take da sojoji, take da 'yan sanda, take da barikoki, take da bindigogi, take da bama-bamai, take da alƙalai, take da kotuna, wanda in ta ga dama duk wanda ka ga yana wannan hayaniyar ya hau minbari ya zagi gwamnati, wallahi kyale shi ta yi. Wanda suke zuwa Saudi Arabia ai tunaninsu na canzawa, su je su ga yadda ake da malamai. Ka isa. Jiyan nan nake bincike, nake karanta wani article, malaman da aka kanannaɗe su a Saudi Arabia yanzu ba a san inda suke ba, sun fi 1000, kuma shahararrun malamai. Wani abun ma kai in ka gama sauraron jawabin da malamin ya yi ko a huɗubarsa aka ce ta sanadiyar ta aka kama shi, ba za ka iya gane, kai sai ka ce to me yi, saboda irin ɗabi'ar ƙasarmu da kowa za a iya hawa minbari a zage shi, kuma mutum ya koma gida ya kwana lafiya. Yanzu nan da zan zo in zazzagi wanda na ga dama, kuma live ake yi, in ɗuɗɗura wa wanda na ga dama a shari'a, sai in koma gida in yau in ci gaba da harka ta lafiya lau, saboda ƙasa ce ga ta nan ba ta da kan gado. Wallahi rashin kan gado ne. Sai ba daidai ba ne mutum ya zo kawai ka riƙa cin mutuncin mutane a ƙyale ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ya kamata duk wanda zai riƙa cin mutuncin mutane ya kamata a ɗau mataki a kan shi, domin fitina yake haifarwa a ban ƙasa. In ka zazzagi wani, shi ma yana da mabiya suka zazzage ka, rigima za ta tashi. Amma haka mutanenmu suke. Sannan malaman can in ka ce sun yi abin da kuke ta faɗan nan, ni ban ma faɗa na siyasa, mu mun yi. Wani ya kalli idan mai ce mun ce a zaɓi wani? Har mu mutu ba za mu ce a zaɓi wani ba da izinin Allah. In dai yin wannan siyasa za a ci gaba da ita demokuraɗiyya ba wanmu. Amma duk abin da yake na gaskiya za mu faɗa wa mutane. Saka ita ce ƙa'ida. Duk wanda ya fito ya ce ka ai zanga-zanga sai ka ce wai an ba shi kuɗi. An da an ba mu kuɗi, mu yanzu masallacinmu ma za mu zo mu gyara. Aiki za mu ci gaba da yi na masallaci, ka kawo kuɗin ka gani. Tun yaushe muke cewa ku ba mu bajet ɗin Najeriya ku ga abin da za mu yi da shi. Saka abin da yake na daidai shi malami na Allah yake zuwa ya faɗa wa mutane, ko ka ji daɗi ko ka ji daɗi ya rage naka. Saka malaman nan wallahi wahalar da suke sha a kanmu ba ƙaramar wahala suke sha ba, tsaka mai wuya suke shiga. Amma wani na nan yana gefe yana zage-zage. Da za a kama maka list ɗin malaman da suka janna, wallahi za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki ka ga yawansu. Duk wanda kake zargi yana ciki. Yana cikin waɗanda suka je suka ga gwamnatin nan. Kuma zuwa aka je aka faɗa musu gaskiya ta gaskiya, gaskiyar da ba a sa mata riga ba. Domin akwai gaskiyar da ake sa mata riga. Gaskiya ce aka faɗi, abin da za a faɗi kenan. In dai ba so kake a harbe su ba kuma. Kai kuma da wani yaren kake son su yi magana. To haka muke, kuma mu sani cewa 'yan uwa, wani kamfen ne aka ɗauko a mataki na duniya, ba ƙasarmu ba kawai, na ya za a sariyar da matsayin malamai a cikin al'umma. Domin me?
domin malamai su zama ba su da kima, shedanu da lalatattu su zama su suke rawar gaban hantsi a al'amuran al'umma, ba mai faɗa aji, su yi abin da suka ga dama domin al'umma ta ci gaba da halaka, ta ci gaba da rugujewa, domin malamai su kaɗai ne suke iya hana waɗannan abubuwa, su kaɗai ne suke iya hanawa. kaga wannan ita ce ƙa'ida. sau da ka ya za a yi sai abu ta hanyar wasu lalatattun 'yan siyasa, abu ta lalatattun yara da 'yan dirama waɗanda dama su ba makiyansu tun da malamai su suke hana su baɗala. sau da ka sai abu ta hanyar su zo su ci mutuncin malamai, su zage-zage, su riƙa suranta malamai da sura wacce take mummuna, su faɗi miyagun maganganu a kan malamai. Shi kenan da 'yan TikTok, shi kenan 'yan rawan nanaye, su zagi malami su ci mutuncin shi. Yaro ɗan ƙarami malam ɗan shekara 20 da wani abu zuwa 30 ya kalli malami wanda shekarun shi 70, 90 a duniya, ka ɗura mishi a shari'a. Wallahi ba wadda al'ummar da za ta ci nasara a cikin wannan irin tsarin da take yi. Wallahi kai wannan al'umma kai mata kabbara 4 ta gama tashi aiki. shi ya ɗora auren uwarka, ba a ce ma shege. Imana ƙila ma shi je nemo auren uwar taka, babanka wajen shi ya zo ya murya, kai baka sani ba, shi ya je ba da shaida kan shi ya ce mutumin kirki ne a bashi. Yanzu mu nan kaman da ake mana a zo a ce wani ya zo ya ce wallahi dan kai zai ba wani aure, ba mu san iyakarsu ba, sai mun nuna cewa ka ba shi aure dan ka yarda da shi ba dan ni ba, dan ba ni zan zauna maka da yakka ba. Amma wai duk wannan a banza yake tafiya. Ya zo ya karantar da kai ka san Allah, babanka ya mutu ya mai wanka ya mai sallah, a zo a raba gado wani biliyan ko sisi ba a ba malami. Wallahi ni ban san iyakar gadon da na raba ba a takarda, ko sisi ba wanda ya bani, wanda ka'ida na ga dama in ce sai an biyan tunda ba ibada bane. Raba gado ibada ne, mu'amala ce, kasuwanci na ga dama in mai da shi aiki na ke na raba gado. Duk wanda yazo zai raba gado in ce to zai kun ban kaza, in ba ka ba ku tafi ku je ku raba kayan ku da kanku in kun isa. Amma kyauta ake yi, malami ya ja ka sallah, baka san yadda yake rayuwa ba. Amma wai shine abin zagi da cin mutunci saboda kawai kai kana da wani ra'ayi na banza da ka ɗauka wanda shedan ya yi maka kururuwar shi, kuma kai baka san fitina ba, jahili baya gane fitina sai ta cinye shi. Haka ne Imam Al-Hasan Al-Basri ya ce malami shi ke gano fitina, ya ce maka kakka shiga cikinta, in ka ƙi ji to abin da zai biyo baya ka sani. Sannan wai malami ne wai zai fito wai na Allah ne, in Allah kake jin tsoro ka ce dole sai an ba mutane mafita. Tun yaushe malamai suke ba mutane mafita? Hadisan manzo Allah sama ba su yi bayani kan wannan halin da muke ciki ba? Sun yi bayani karkaka cewa za mu shiga wannan halin. Me manzo Allah sama ya ce mana me? Mu je mu ɗauko mai aiki da abin da manzo sama ya ce mu yi mana, mu gani in ba mu kubuta daga wannan fitinar ba. Amma a mutane su suke yi kai kamar kai ne zaka kawo musu canjin. Kuma a tarihin ƙasar nan ka faɗa mini wani zamani da aka yi aka ce an ji daɗi. Na ƙalubalanci wannan, kowa ya faɗi tun daga zamanin su Saddauna har zuwa yau, ka faɗa min wani zamani da mutane suka yabe shi bayan in ba sai wancan lokacin ya gushe ba sannan zai su da suna yi. Har na buga misali da Abacha. Ga 'yan aduwa Allah ya gafarta masa, wani zagi ne ba mu yi wa 'yan aduwa ba, Allah ya gafarta mishi, bawan Allah. Wani zagi ne ba a ɗuwa wa bawan Allah nan ba. Amma sai da ya mutu sai aka gane ashe masoyinmu ne, shirye-shirye yake game da gyara ƙasar. Ban cewa wannan shi ma haka fa yake ba, kawai wani kuma ya je ce na ce. Ni ba guwana, ni ban ce ka zaɓi wani ba abin da ya dame ni da kai. Ba wanda ya sanni ma.
amma ina maka bayani ne kan ɗabi'ar mu ce wannan. Ɗabi'ar mu ce ba ma tsayawa mu kalli abubuwa kuma sannan ba ma lura da tarihi. Tarihi makaranta ce, don Allah ‘yan uwa mu riƙa tuno da tarihi. Kada hankulan mu su riƙa tafiya a lokacin da abubuwa na rayukan mu suka ɓaci. Malamai sun yi nasu kuma sun faɗa abinda kuke cewa ba sa yi suna yi. A tsaye suke kullum, ba wai wannan bane na farko. Yanzu waccan gwamnatin da ta wuce ta shekara 8, farkonta kamar da gaske gayyatar malamai take yi, ƙarshe sai da aka kulle musu ƙofa. Ɗaya daga cikin malamai da yawan kun gani a social media yana bayani, ya ce zuwansu na ƙarshe su je su ga shugaban ƙasa su masa wa'azi, sun fita kulle musu ɗakunansu aka caccanza makullan kar su dawo gobe. Ɗakin da za su kwana kullewa aka canza makullan. Mai masaukinsu kuka yi ta musu, ya ce ba a son ku zo, tuntuni muka fahimci haka. Kai kuma kana nan gefe ka ce an ba malamai kuɗi. Wani wawan yaro na ga yana zagin wani babban malami wai yana cewa ai bai awo. Shi yana awo ne? Wallahi wannan bala'in da muke ciki muke son mu shiga yafi wanda muke ciki. Domin ka zo kana zagin bayan Allah, luhumul ulama'i masmuma. Ka zagi malami guba ka ci, wallahi sai ka lalace, ko shakka babu. Domin waliyan Allah ne su. In malamai ba su zama waliyan Allah ba, to babanka zai zama waliyin Allah da yake jahili? Daga ba daidai ba ne wannan, don Allah duk wanda ka san yana da irin wannan in zai fahimce ka mai nasiha. Domin wasu suna ganewa. Hudubar da na yi ranar Juma'ar da ta wuce a nan, Malam Kabiru cikin limamanmu na wannan masallaci na Juma'a yake ban labari, yake cewa ya tafi da wasu matasa da yawa nan 'yan boko, suka ce wallahi suna cikin waɗanda za su zanga-zanga na, amma sakamakon wannan hudubar wallahi sun janye sun fita. Kaga ana fahimta kenan. So daga kakai shiru, ka ai shiru, abinda za mu iya yi kenan. Ba mu da wani abin da za mu ce wa mutane in ba wannan ba, mu faɗa musu gaskiya, in sun ji su suka sani. Ina da cikakken bincike akan zanga-zangar Masar. Ina jin ƙila wata rana za mu shirya wata muhadara in har aka ci gaba da maganar zanga-zangar nan, kawai mu ɗau Masar as a case. Abubuwan Masar sun yi kama da namu. Tsaka mai wuya da malamai suka shiga. Ashir Muhammad Hassan, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Masar na sunna, sai da ta kai ma lokacin da Masar ta rikice da sojoji yake yawo, yana bi tukuba ta matasa yana musu wa'azi. Ƙarfi suka ce ai sojoji sun siye shi. Ba abin da ba su faɗi ba game da cewa ka ai zanga-zanga a Masar. Ƙarshe da aka yi wata kwanciki, waye kwanciki? Ku je ƙasar ku gani yanzu, ko ku buga waya ku tambayin kana da wasu abin nan. Wanda ga sun makale a can, kawai makalewa suka yi. Da yawan su zuciya su ce matacciya, amma rayuwar da muke a Najeriya nan ta fi tasu kyau. Wallahi ko kwanaki wani ɗalibi ya kira ni yana mun koke, ɗan shi ɗaya matar shi ɗaya, yanzu bai san yadda zai ya dawo ba. Komai nashi ya tsaya. Komai nashi ya tsaya, yanzu tunani yake yadda zai dawo Najeriya. Yana neman kuɗin da zai biya jirgi. 'Ya'yan shi biyu kai. An tafi ɗaya da ɗaya daga nan aka samu ɗaya a can da matar shi. Su 4 ya za a yi biya kuɗin jirgin su ya dawo Najeriya. Kuma duk sakamakon zanga-zanga. Bayan zanga-zanga sun yi shugabanni nawa kenan? Shugabanni 3. Kuma ba wanda ya musu. Soja ya rike na shekara 1, ya zaɓen ɗori fini, ya tafi. Ɗan shekara aka zo aka samu wanda aka zaɓa, aka ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Ana yi tun da ya hau, ana zaɓen shi, sojoji suka ce su ba ƙarƙashin shi suke ba. Alƙalai suka ce ba ƙarƙashin shi suke ba. Kana da gwamnati?
shi ma shekara ɗaya na cika aka shirya mai zanga-zanga aka ce sai ya tafi, bai iya shugabanci ba, alhali sojoji ba su tare da shi. Ya gama suka kore shi ya mutu, na ba ku wannan labarin kun sani ma, a kotu ya mutu. Suka naɗa yanzu na yanzu to shine yake taka su yadda yake so. Field Marshal Abdul Fattah Sisi ya iya taka 'yan Misira, yanzu taka su yake yana murje su yadda suka ga dama, ba mai magana. Ka yi magana ka gani lahira za ka tafi. Kuma zanga-zanga ta ja musu wannan, domin ai shugaban ƙasarsu da suka har yanzu yana na Husni Mubarak bai mutu ba, yana nan da ran shi, yana kallon abin da ya gudan musu. Ka taɓa ganin hayaniya ta kawo sauyi? Wani abin da zai baka dariya, shugaban sai ka ji ɗaya yana cewa wai waye mu ban ma gane wai waye shugaban zanga-zangan nan tamu. Haka na ga wani yana faɗi, wani matashi, wai ba su san waye shugabansu ba. To kai ka shiga kana musulmi a yi wani abu ba shugaba. So daga fahimtar mu ita ce zanga-zanga ba ta da amfani, kada a yi ta, kuma za a gane abin da muka faɗi nan gaba, kowa ya je ya rubuta. Allah shi kyauta, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ku yi haƙuri na ƙara lokaci, mun tsaya a nan sai Allah kai mu karatu na gaba. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So wayannan jawabai da malamai suka yi sa iya ƙara gamsar da mu irin kishin da malamai suke gangane da al'ummarsu, sannan malaman ba su taru sun zama ɗaya baki ɗaya ba, kamar yadda wasu suke yin jama'u ga malaman baki ɗaya. Ko shakka babu akwai malaman da kishi da ruhin san al'umma yake tattare da su, kuma ba sa ƙaunan irin wannan zalunci da ake yi. Amma akwai malaman da an sani cewa su abin da ya dame su abin da za su saka aljihunsu, duk abin da za ta shafi al'ummar su wannan kan bata shafe su ba. Shi yasa mutane da dama suka fasata kan irin wannan malaman. Kusan cikin al'ummomi da dama malamai ne ba wa adalci. Daga lokacin da aka samu wani malami da abu kwaya ɗaya na aibu, sai a tattare duk malaman baki ɗaya a musu kuɗin goro, wanda hakan ba daidai ba ne. Wannan yasa da dama malamai ransu ke ɓace dangane da wannan al'amari. Shi yasa Sheikh Malam Amin Daura ya fara dawowa daga rakiyar tunanin cewa za a samu gyara a wannan gwamnati. Don haka muna fatan cewa Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi daga karan kansa.